Ta ma ba tukunta muka ba ka muka dauke kai. Babu. Sosai. Wayo lala! Wayo! Haba duduwa, ɗan na ina sharafa, ba za ki bani ɗebo ruwan ba? Sai cewa fa soyayyar mu tsakanin na da kai tun muna yara muka taso muna yin ta ko? Wallahi duk ganin take alaji ta dina. Kai ba mijinta ce bane? Dauki kwarin ka fa kake yi. Hada kayan ka bar min gidana. Idan na baka kuɗi kai ka ci. To na san ta inda zan bullo maka. Wata matsala ya yi duduwa? Ba wata matsala da za. Ka ɗau yarinya ka tura ta wai riko. Kuma a ƙauye. An ki ada da ita da take. Ina ruwanka? Wai me ya hana shi dawowa gida yau wajen shekara 10? Haƙorin da yake dariya an ce wata shi yake ciwo.